Turkash. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Kannywood Premier TV. A yau ne muka tashi da labari akan rikici ya ɓarke a Sudan. Za ku ji ƙarin bayani daga bakin 'yar uwata kuma abokiyar aikita. Sannan ka kumanta, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana subscribe. Mun gode. Fara yakin Sudan, wanda bangarorin da ke rikici da juna ke ci gaba da kaddamar da munanan hare-hare a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar 2023 ne aka fara gwabza yaki tsakanin dakarun gwamnati da ke karkashin Abdel Fattah al-Burhan da kuma mayakan RSF karkashin Muhammad Hamdan Daglo a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan shine rikici mafi muni da ya fi yin illa ga fararen hula a duniya saboda yadda ya raba fiye da mutane miliyan 14 da mahallansu, yayin da dubin dubata suka rasa rayukansu. Duk da cewa Burhan ya yi kokari wajen rike gwamnatin kasar a duk tsawon wannan lokaci, amma RSF sun kwace iko da sassa da dama musamman na Darfur, yayin da suke shirin kafa tasu gwamnatin mai cin gashin kai. Ya zuwa wannan rana, sama da kaso 90 na asibitoci da cibiyoyin lafiyar Sudan ba sa aiki, ko da yake an fara bude makarantu a hankali a birnin na Khartoum kadai, kuma an fara maido da wutar lantarki a wasu yankuna. Amma dai ana ci gaba da samun daukewar wutar lantarki lokaci zuwa lokaci. Cikin kimanin mutane miliyan 1.500 da suka tsallake suka bar kasar a ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara komawa gida sannu a hankali, biyu bayan lafawar yakin a Khartoum da wasu biranen kasar. Ko da yake rikicin na ci gaba da yin kamari